jam'iyyar mu ADP mai alamar hannu da littafi biyo dandazo da dafifi shigo jam'iyya ta ADP ga Hassan ga Usaini sai kofi guguwar kau da shari ADP taken jam'iyyar mu alheri ADP ta zo da annuri idan kun faɗi ku yo ƙari ga wata samiya akan shuri masu tallan tumatiri wari masu yankawa masu yankuri sun saka al'umma cikin kari kuma kun ce shirin su yan kuri shigo jam'iyya ta ADP haya Kanawa mu zaɓi ADP mai alamar hannu da littafi sha'aban ɗan sharar da alkhairi in ya zan gwamna karuwa za a yi idan ka ga jida tana yawon mu mukan gane damuna za a yi Kanawa mu zaɓi ADP mai alamar hannu da littafi sha'aban ɗan sharar da alkhairi in ya zama gwamna karuwa zami idan ka ga jida tana yawo mu mukan gane damuna za a yi Kanawa mu zaɓi ADP sha'aban ɗan sharar da alkhairi in ya zama gwamna karuwa zami idan ka ga jida tana yawo mu mukan gane damuna za a yi guda kaliki buwayin da in ya ce sai da kai za a yi Kanawa mu zaɓi ADP idan kuma ya ce ahirwar lado iyawar ka hankuri za ka yi mai alamar hannu da littafi sha'awan ko su ce suna son mu ko suna kin mu tagumi za su yi sha'aban zo ka kauda ta baba mai rike dan amina manzan da in na ce ayyadan shi ai za a yi mai alamar hannu da littafi idan dai jida tana yawa mu mukan gane damuna za a yi Kanawa mu zaɓi ADP idan rabbana ya ce za a babu mai yin hali da tawawa Kanawa mu zaɓi ADP mai alamar hannu da littafi sha'aban ɗan sharar da alkhairi in ya zama gwamna karuwa zami idan ka ga jida tana yawo mu mukan gane damuna za a yi su matasa a daina tawa wasu kashin baya ne ga al'umma Kanawa mu zaɓi ADP jagoranci yabba hannunsu al'umma ce take da ɗinkiwa mai alamar hannu da littafi kai ku tsaya na kai ku tarihi shugabanni matasa zan koma sha'aban zo ka kauda ta baba audu ba ko ai matashi ne lokaci na Kano ta dau harama mai alamar hannu da littafi Sani Bello da ya zamo gwamna aikanan dabata da dokima Kanawa mu zaɓi ADP ga kuma jarumin siyasa Abubakar Rimu mai adan kalma mai alamar hannu da littafi a matasa na daura IBB da Ramat Murtala da an koma sha'aban zo ka kauda ta baba a fannin gwagwarmaya malam Aminu Kano gidan kima mai alamar hannu da littafi shugabannin na da matasa ne sun yi aikinsu babu bambarma Kanawa mu zaɓi ADP da matashi mai jini a jika sha'aban ɗan sharar da ya soma mai alamar hannu da littafi mai kama ai da shi ake kota mai shirin sassaka ya ɗau himma sha'aban zo ka kauda ta baba malam sha'aban ɗan sharar da alkhairi ya fito don ya kauda tawawa Kanawa mu zaɓi ADP mai alamar hannu da littafi sha'aban ɗan sharar da alkhairi in ya zama gwamna karuwa zami idan ka ga jida tana yawo mu mukan gane damuna za a yi ga hanyar da za ta kai mu gida wala gargada wala shakka Kanawa mu zaɓi ADP kafin jirgin fitan kanawa nan sha'aban ɗan sharar da san barka mai alamar hannu da littafi kai gwamnan Kano mu sha daɗi ga manoma a ga ruwan shuka sha'aban zo ka kauda ta baba kai da dufutin ka mai abin kirkira biyu ba kwanawa an mika mai alamar hannu da littafi yan Kano ta kudu a ɗau na gashi naku yanzu an ɗauka Kanawa mu zaɓi ADP suna faɗin namu ya samu lokacin kau da duka tawawa Kanawa mu zaɓi ADP mai alamar hannu da littafi sha'aban ɗan sharar da alkhairi in ya zama gwamna karuwa zami idan ka ga jida tana yawo mu mukan gane damuna za a yi tafi ke zabuwa da za
tunanin kitin da gadon gidanku annan ne. Kanawa mu zaɓi ADP. Kafin malam da gurin malam sha'aban ɗan sharaɗa an gane Kai alamar hannu da littafi. Ka sani gwargwado na addini ga ilimi na zamani shine. Sha'aban zo ka kauda ta baba. Ka kuma tarbiyyar mu'amala ga zalaka ta harshe baiwa ne. Kai alamar hannu da littafi. Dan baiwa a haihuwar sa'atin da komai ya shiga.